baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba. Masu kallo assalamu alaikum, sunana As-Siddiq Al-Akbar a cikin shirin in baka san gari ba. Shirin a yau ya samu bakuncin wani gogaggen ma'aikacin gwamnati wanda ya fara aiki a mataki na ƙasa har zuwa babban sakatare a ma'aikatu daban-daban. Dan siyasa ne wanda ya riƙe muƙamin kwamishina a ma'aikatu daban-daban, kuma basarake ne. Jama'a muna gabatar muku da Honorable Dr. Muhammad Bello Abubakar Gwiwa. Dr. muna maka maraba. Assalamu alaikum. Ya rabiya sa. Alhamdulillah. Da jama'a suna ta jin Bello Gwiwa, Bello Gwiwa, Bello Gwiwa. Shin wane ne Dr. Bello Abubakar Gwiwa? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato na farko dai ba ni ne na fi cancanta in gaya wa mutane wai wane ne ni ba. Na ga kaman bai kamata ba haka nan. Amma dai tun da ka tambaya, Bello Gwiwa a haife shi a ƙauyen Gwiwa wancan lokaci, yanzu kuma sai a ce unguwar Gwiwa ko? Wancan lokaci ƙauye ne. A hijira ta 1961, 22 ga watan Julai. Bayan wasu 'yan shekaru kaɗan na, lokacin da na isa kaciya sai aka ɗauke ni daga Gwiwa aka mai da ni gidan kakannina a Gidaɗawa. Can aka yi mun kaciya kuma na shiga makarantar Alƙur'ani mai tsarki ƙarƙashin kulawar babanmu marigayi Malam Faruku Gidaɗawa. Kuma daga nan aka samu makarantar primary school a 1969, wadda aka fi sani wannan lokaci Magajin Gari 2 primary school, wadda daga baya aka canza mu suna bayan mun daɗe da ƙarewa aka maishe ta Sarkin Kudu Model Primary School, daga baya kuma ta dawo Sultan Macido Primary School. Masha Allah. Nan muka shekara 7 a 1975 sai muka ci jarabawa zuwa sakandare babba, aka tura mu makarantar koyon malanta TTC, Teacher Training College a Gusau, zuwa 1980. 1980 muka rubuta Grade 2 Teacher Certificate, kuma Allah ya taimake ni first sitting na ci Grade 2. Za ka yi mamaki kila na emphasizing na ci first sitting na ci Grade 2 ga wancan lokaci. To cin Grade 2 ba ƙaramin aiki ba ne, sai kaga cikin ɗalibi 50 guda ko biyu sun kaci. Baya ga wannan na je Birnin Kebbi Polytechnic na shekara 1, na yi certificate course. Daga baya kuma na je Kaduna Polytechnic na yi diploma, kamin daga baya in dawo Jami'ar Usman Dan Fodiyo inda na yi karatun digiri na farko kuma na yi karatun digiri na biyu. Ina ganin mu takaita a nan, kila ba sai mun bi dogon, duk yayin da nake wannan karatun kuma ina aikin gwamnati. Na fara aiki a LGEA ta Sokoto lokacin ana haɗe Sokoto, Wamako da Kwari. Aka tura ni Wamako
education area office. Daga nan aka tura ni wani gari da aka ce masa Maru. Can na fara karantarwa a 1980. Daga baya na samu aiki a ma'aikatar raya karkara, Ministry for Rural Development and Cooperatives. To yayin da nake a nan an samu 'yan canje-canje da dama. Misali, baya an yi ku na Shehu Shagari a 1983, I think 31st December 83, sojoji suka zo sai suka haɗe ma'aikatanmu da ma'aikatar sport, social welfare, youth sport and culture. Much later kuma aka sake mai da mu ma'aikatar ƙananan hukumomi. Haka muka yi ta yawo. Yayin da nake a wannan aiki a wannan ma'aikata na yawo ƙananan hukumomi da dama. Na zauna a Gwadabawa local government, na zauna a Wurno local government, na zauna a Dangishu ta wancan lokaci. Na zauna a Sabon Birni local government ta wancan lokaci. Na zauna a Sokoto local government ita ma ta wancan lokaci. Kamin daga baya in dawo headquarter, that is Ministry for Local Government and Community Development. A nan ina matsayin Acting Assistant Director na Community Development na yi transfer daga Ministry for Local Government zuwa Cabinet Office, Cabinet and General Affairs a matsayin Admin Officer. Aka tura ni a Ministry of Lands and Housing as Acting Deputy Director of Personnel Management. Daga baya kuma na dawo gidan gwamnati, Government House, a matsayin Acting Deputy Director of Protocol. Daga baya kuma na dawo Ministry ta Works and Transport as Deputy Director Administration. I deliberately niki ambaton shekarun saboda shekarun suna dan rudani, ban so in faɗi abin da ba haka bake ba. Ba dai abin da an makasudi dai na zauna waɗannan wuraren. Daga nan aka mai da ni ofis ɗin sakataren gwamnati a matsayin ofis ɗin DG Political Affairs. Lokacin Professor Ahmad Wali na zauna nan a matsayin Personnel Officer. Yana kula da shiga da fita na falulluka a ofis ɗin shi, kuma yakan sa ni ina rubuta memos da zai tura ma sakataren gwamnati da kuma wadda sakataren gwamnati zai tura ma gwamna. Na koyi aiki sosai da sosai ƙarƙashin Professor Ahmed Wali kamin ya zama sakataren gwamnati. Daga baya kuma na dawo Careers and Special Services a matsayin Director na Administration. Much later na jin na shekara ko ɗaya ne, sannan kuma aka mai da ni Director Security, inda ina nan aka yi zaɓe na 1999. Gwamna Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ci zaɓe. Sannan aka mai da ni Sokoto Environmental Protection Program as Managing Director and Chief Executive. Much later na shekara kusan 8 a nan wurin kamin 2007 I mean permanent secretary. Aka yi ni ma'aikatar ƙananan hukumomi and community development.
nan kuma bayan wasu 'yan shekaru na jin around 2012 sai aka mai da ni ko ma'aikatar ilimi a matsayin permanent secretary har ila yau. To a nan Ministry of Education as a permanent secretary aka yi zaɓe na former governor Aminu Waziri Tambuwal, kuma aka yi mini commissioner. Don haka daga nan sai na yi ritaya daga aikin gwamnati na shiga active politics. Ina nan a Ministry of Lands and Housing as a commissioner 2019 aka sake zaɓe. Bayan na baro, na san za ka yi min wannan tambaya, bayan na baro kamin end of first tenure na baro commissioner na zo na yi takara ta House of Representatives ƙarƙashin Wamako Kwari constituency. Allah bai sa na ci nasara ba, kuma aka sake mai da ni commissioner this time around, sai aka yi na Ministry of Education. I think wannan shi ne. Masha Allah. Na kaɗai ya kake kallon aikin gwamnati shekaru 40 da suka wuce da kuma yanzu? Ko alama ba ɗaya suke ba. Ko alama. Kamar ni na fara aikin gwamnati ne from the scratch. Da wani ofo na fara aikin gwamnati da a Rusu Drugs. Ƙarfe 7 ne ko 7:30 kowa na ofis. Kowa babu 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 ƙarfi, kowa yana ofis. Sannan hakkinka ba sai ka nema ba. Duk lokacin da ya kamata a baka hakkinka, to za a neme ka ne a baka. Wani lokaci kamar ni da na ce na yawo ƙananan hukumomi da dama, kila ina gwada ba aka aika ina a ce in zo ga allowance ina na kaza ya fito in zo in karɓa. Amma sai ka bibiya ba? A'a, babu wata bibiya da za ka yi. Duk abin da a hakkinka to za a baka shi ba tare da ka nema ba. Ni sau da yawa ina Sabon Birni Gobir, aka aika min saƙo daga Gusau cewa in zo Sokoto in karɓi wani hakkina da ya fito. And babu tarihin wai kasa biyan albashi. Throughout ba mu taɓa sanin sadda aka cewa wai babu albashi. Sannan ƙaramin ma'aikaci yana nan matsayi ne na ƙaramin ma'aikaci, babban ma'aikaci shi yana nan matsayi ne na babban ma'aikaci. Akwai girmamawa tsakanin juna, kuma ba a ɗauko babba a maishe shi ƙarƙashin ƙarami, a mai da ƙarami gaban babba. Gaskiya duk babu su. And so many things. Gaskiya ba a haɗa aikin da yanzu babu inda sun kaɗu ba. Babu inda sun kaɗu. Buƙatar ta yawa. Na taɓa gaya ma wani, ya ce gaskiya duk wanda ya fara aiki irin sadda mun ka fara aiki, Allah ya taimake mu mun aje aikin da wuri, gaskiya bai iya aikin gwamnati yanzu. Ya lallace. Ba ka iyawa. Saboda so many times sai ka isko an ɗauko a very junior officer an placing ne saman senior sana shi, to ya za a yi aiki shi gudana haka ne. Seniority yana da muhimmancin gaske a civil service. Seniority yana da muhimmancin gaske a civil service. Sannan loyalty is what matters most in the civil service. Inda duk babu loyalty, babu seniority, to an samu matsala. Ba a yi maka posting ka ce wallahi baka zuwa,
sai an canja maka fasting, baka son wuri kaza sai wuri kaza, ba a lobbying for fasting. 35 years of my service, Allah ya sani ban taɓa roƙon wani don Allah a taimake ni a yi mini fasting ba. Allah ban taɓa ba. Hatta kai famsa. Shi ne ka gaya maka, throughout my 35 years of service, Allah ya sani ban taɓa roƙon wani na ce don Allah ina roƙon a kai ni ma'aikata kaza. Wallahi ban taɓa ba. So in aiki ya koma yanzu mutum shi ka tuwa shi roƙi ga inda ya kaso a kai shi. To kai ka san ba service ɗin yadda ne shi. Ko dai wani abu daban. Sai akwai lauje cikin daɗi. Zan kaɗe yaushe ka fara siyasa kuma wani ubangidanka a siyasance? To, wato bari in fara tambayar ka ta ƙarshe. Wato babban matsalar da ka addabi siyasar mu ta Najeriya. Irin tunanin ga naku. Wai dole in kana siyasa dole sai in kana da mai gida. Dole sai kana da ubangida sannan za ka yi siyasa. To wanda bai da ubangida shi kuma ya za a yi shi zan wani abu cikin siyasa. Kuma I think what matters most shine concept ma na ubangida. Wai menene ubangida? Me ka fahimta ubangida? Me wancan ya fahimta ubangida? Me aka nuhi da in an ka ce wani ubangida na me aka nuhi? Bari in dawo ga tambayar ka ta farko kamin in zo ga ta biyu. Wato mun daɗe muna siyasa. Mun samu kanmu cikin siyasa tun muna 'yan yara. Ina iya tunawa a 1982 muna da wani very strong youth wing na NPN wanda ni ne secretary general nashi. Election na 1983 ni ne conducting primary election na NPN na Gwarba East wanda ya producing din su marigayi Audu Mai Hilo as 'yan takara na State Assembly. So kaga in kan lura mun haru siyasa da wuri-wuri. Tun da wuri-wuri because ɗan siyasa ɗaya haka sa shi conducting election, primary election. Ba general election ba za a ce an ɗauke ka presiding officer ko polling club wanda ake cewa da. Kamar irin yanzu kwamishinoni aka saba da special advisors su yi conducting primary elections. To in 1983 ni ne conducting ɗin primary election na Gwarba East. Kuma at that time muna hulɗa ta siyasa da those matters a siyasar wannan lokaci. Mukan zo headquarter ta jam'iyya mu zauna tare da ɗan Sadau yana sakatare na NPN na jihar Sokoto. Mukan zo gidan marigayi Bello Abdulrahman yana chairman na NPN na jihar Sokoto. Muka yi visiting ɗin kwamishinoni irin marigayi Ladan Shuni, Senator Garba Ila Gada, Muhammadu Jekada. Mu zo mu same su mu zauna da su kuma mu yi zantuttuka na siyasa da su ba mu shawarwari. Muna matasa. So kaga ai mun ɗan daɗe cikin siyasa. So kaga in kana batun ubangida to a siyasance na siyasa to 1982-83 ban san kowa zai ci maka ubangida na ba. Because gaskiya mu sannan ba siyasar ubangida muke yi ba. Youth wing ne a gare mu, a well recognized youth wing na matasa
na NPN, wanda duk abin da jam'iyyar NPN za ta yi kuma sai ta neme mu, kuma da mu ake. Akwai shugabanni na matasa na jiha, akwai na ƙananan hukumomi. In ban manta ba wancan lokacin su Jarma Umurun Kwabo, I think shi a chairman, su sarkin kudun Sokoto Mu'azu Abubakar Rufad, I think shi a secretary. Kuma we are at liberty duk sadda muka so mu zo irin wurin su marigayi na Madina Kofar Rini, mu zauna da su, mu haɗa musu bukatocinmu na siyasa, kuma su saurare mu. Kuma in wanda ya kamata su yi rifarin namu wasu wurare na su yi rifarin namu wasu wurare. To kaga irin wancan lokacin sai ka ga to wane ne ubangidanka a wannan lokaci? Babu godfatherism. Kaga gaskiya mu dai ga sannan ban sanan ma waɗanda aka gaba gare mu ba sannan, amma dai mu kuma har yanzu a lot of us na nan raye. I can refer you to some of them, kai hira da su. To sai in duk waɗanda ne lisa ha maka da su a wayan gidajen mu, to kuma na yadda because shugabanninmu ne, manyanmu ne, suna gaba gare mu, kuma muna tuntuɓar su da hali inda bukata, kuma they listen to us and so on and so forth. But inda hidima mutum guda ya ce ga shi a ubangidanmu na siyasa, to gaskiya ni dai ban san shi ba. Amma in akwai shi, like I said, most of them suna nan rayu. A lot of them, kamar da nace ni a secretary general, akwai shugaba shi nan, akwai party manager shi nan, akwai ma'aji shi nan, akwai sakataren kuɗi na namu wannan lokacin, akwai vice chairman ɗinmu shi nan har yanzu. So maybe in ka tuntuɓe su da su kawo maka sunayen wasu su ci su. Amma ni dai gaskiya ban san wannan lokacin wasu shugabanninmu, wasu uwayen gidajenmu. Amma dai like I said, muna da shugabanni. Kuma waɗanda duk lisu hauka shugabanninmu ne. Ai mu yara ne cikinsu, nesa ma ba kusa, wasu su ma sun haife mu. A ina kuka haɗu da Sanata Wamako kuma yaushe? Distinguished Senator Wamako, tsohuwar haɗuwa ta. Da farko dai cikin bayanin da nima wane ne Bello Guya na ambata na ce maka Wamako na fara karantarwa. Area Education Office. Aka kai ni a wani ƙauye da aka ce masa Mano. To tun ina ji ne, ban san shi ba sannan. Ina jin wani magatakarda Wamako, amma ban san shi ba gaskiya. Kuma ina tare da ƙanne ne da ƴan uwa ne, amma dai ga sannan shi ban san shi ba. In san Sanata Wamako mu fara hulɗa da shi wasu lokacin da an kai mishi chairman na Sokoto local government, tana haɗe da Kwari da Wamako, North and South duka. Baka manta ba, ɗazu na gaya ma na yawo ƙananan hukumomi da dama ina aiki. To ko da an kawo shi as chairman na Sokoto local government, ni kuma ina nan Sokoto local government a matsayin community development officer. That was lokacin da na fara haɗuwa da shi on one-to-one, mu face to face da shi in san shi. To in addition to that, muna da activities da muke yi. Muna da wani club da aka ce ma Al'umma Youth Club. Sanannen club ne a Sokoto. Yana sporting activities sosai da sosai, and yana kuma educational activities, lectures, symposium, seminars da sauransu. To duk lokacin da muka shirya wani competition a matsayi ne na chairman local government, muna inviting nashi shi zo as a guest, ko guest of honor, ko guest speaker, ko chairman of the occasion. To kaga inda na fara hulɗa da shi.
kuma sai na zo still ƙarƙashin al'umma, kuma sai aka zaɓe ni as PRO na Sokoto Local Government Youth Council. An yi dissolving Youth Council, an yi caretaker committee wanda zai tayar da Youth Council for a period of time, ya conducting election. Akwai Abubakar Dan Umma yana nan, mai sunan unguwar, shi a chairman. Akwai marigayi Soro Tulluwa, akwai marigayi Abu Zoro, da dai sauransu, da marigayi Ma'azu Hulla Uku, da zaka san shi, da dai sauransu. To wannan activities na Youth Council ya sake bani dama ta zo very close to Wamako in san shi ya sani. So kaga abubuwa guda uku kenan, ga sporting activities namu na al'umma, da educational activities namu, sannan ga membership ɗina na caretaker council, Youth Council na Sokoto Local Government, sannan kuma gane ma'aikacin Sokoto Local Government under the Community Development Department. So kaga waɗanda put all together ya sanya nisan, that was the first time da na fara hulɗa da shi in san shi on one to one. Wata suna ne na ta jin suna ne tun ina mallamewa muku, amma dai ban haɗu da shi ba, muka yi wata hulɗa. And this was how it started. Ana cikin haka nan sai ga creation na Mo Local Government. An creating Wamako Local Government out of Sokoto Local Government. Sai muka dawo yanzu harkokin Wamako Local Government muke meetings, yanda local government za ta fara taking off da dai sauransu. That was how I come very close to him. Many people thought kaman siyasa ta haɗa ni da mai girma Senator Wamako. Ina siyasa ta haɗa ni da shi ba. Kaji inda mun karo ainihi. Masha Allah. Mun kaɗai a shekarar 2007 lokacin da Sanata Wamako ya zama gwamna, ana cewa kuna cikin mutanen da kamar 'yan gaban goshi wanda su kamar a cikin cabinet wanda suke fara a gwamnati, sai kawai daga baya aka kun balle kai da Muntari Mai Gona. Me ya zafi? Well, issue ɗin mun balle, I don't think kasashe yadda ya kamata. Ai ba ɓallewa mun kai. Siyasa dai ta rabu, an raba siyasa, amma ba ɓallewa an kai ba. Wanda ka ɓalle da shi ai ko hulɗa Ba ku yi. ba ka yi da shi. Ba 2007 mun karɓi siyasa kamar wadda ka ce. No, ina nan lokacin ana cikin gwamna. Lokacin nake cewa kuna cikin irin wanda suke fara a gwamnati. So a shekarar 2018 sai kuka, kamar da kace, kuka siyasa ta raba. To me zai? To na farko dai shi batun ɗan gaban goshi ai bai ko taso ba. Ai distinguished Senator Wamako as a governor ai yana da 'yan gaban goshi da yawa, ba wai Bello Gwiwa da Muntari Mai Gona ba. Ai 'yan gaban goshin senator yawa gare su as a governor. Ko yau ma yana da 'yan gaban goshi da yawa. So mentioning ɗina da ni da Muntari Mai Gona as 'yan gaban goshi, there is more to that. Yana da 'yan gaban goshi da yawa kowane lokaci, amma da in ka ce muna cikinsu. Haka nake nufi. Muna cikinsu ga zahiri, yanda mutane ka faɗi five alive ko? Exactly. Five alive, ni ma na tace kalmar nan, five alive. But 2007 kamar wadda kace, we played a significant role
ga siyasar Wamako. There is no doubt about it. Kuma kowa bai iya cire mushi, kowa bai iya cire wannan cikin tarihi. kowa bai iya cire shi. Nobody. Tsarin Ubangiji ne, haka Allah ya tsara. And 2018 purely based on principles mun kawo. Ba haɗa mun kai ba. Ba haɗa mun kai ba. Purely based on principles. Let me tell you, wa ya kawo Aminu Tambol shi takarar gwamnan Sokoto? Shi mai girma sanata. Thank you. Kai da abinka, kai ka kawo abinka. Sanda ka kawo shi ma da yara some of us like me, waɗanda ka son shi takarar gwamnan, wanda ƙarfi da yaji an ka hana min takara, an ka tsare ni sai da ni undertaking cewa ban takara, rubucin da rubuta da ya signing, an ka yi furuburidi, an ka yi betin, an ka ce ta yi, an ka ba 'yan jarida, an ka ce su watsa. And now you come, yanzu kuma sai ka zo ka ce mana a'a to mu rabu da mutumin ga. Da laifin Ba ganin wasu da 'yan cewa kamar ai shi ya haɗa ku da shi, so tun da ya ja yi kuma je da kudu na taruke. mun zan shanu kenan. Kamar shi mu shanu kenan. Wai saboda duk loyalty. Reality. Wani reality. Bai kamata ko magana ta yi toga bakin ka ba. Inda kana tunanin at my age yanzu, wai wani na iya tuƙa ni ya yi da ni inda ya ga dama. Rightly or wrongly. To ai ko ni ma kana adalci ba. We have been the most loyal people to Wamako in Sokoto State. Nobody has ever been loyal to Wamako in Sokoto State. Mun girmama shi irin girman da uwayenmu ɗaya muka girmama haka. But when it comes to issue na principles, to nan kam, dama tun sai da sani ya san cewa I'm a principled person. Because the group ɗin da ya sani ciki ne was such a radical group ɗin da ya san muna da namu opinions. Amma dai ka yi tunanin saboda ka ce mu yi wani mun yi shi kuma jibi in ka ci baka so ne ka ce mu bacci kuma mu bacci. It doesn't make any sense. It doesn't make sense. Idan Aminu Waziri ya maka laifi wanda ya isa ku rabu da shi siyasance, then you should be able to call us. Ka faɗa mana cewa ga abin da ya ma, ga abin da ya ma, ga abin da ya maka. Kuma ba ya zama self-centered ba, kai an kawa, kai an kawa, kai an kawa. Ga abin da an kawa jama'a, ga abin da an kawa jama'a wanda ba daidai ba, ga abin da an kawa jama'a wanda ba daidai ba. Not ka ce wai kai an yi maka kaza, kai an yi maka kaza, kai an yi maka kaza. It is not all about you. It is about everybody. Shi an magana gaskiya. Shi an magana gaskiya. So, ni dai for one, ni bai faɗa da Wamako. Bai faɗa da shi ba. Kuma, like I said, on principles mun ka rabu, siyasa mun ka raba, and I have every reason not to follow APC. Because ga shi yanzu mun zama indicated. Duk wanda ya APC Najeriya yanzu yana cikin bakin ciki. Duk wanda ya APC Najeriya shi na cikin bakin ciki. Kowane na kuma. Sai wanda a can suna shan jinin mutane. Amma bala'in da muke Najeriya, duk wanda sun ciwon kai ne ya kamata shi bakin cikin yin APC. Wani I have every reason in ki Buhari, because the first person in my life da ya fara gwada mini munin Buhari wallahi wasu Wamako. Shi ya fara faɗa mini, ya fahimtar da ni ga munin da aga Buhari. Kuma wallahi gaskiya ta hudu ba ƙarya hudu. To dan me ko zan dawo daga bayan bishi? No, I'll not do that. I'll never do that.
So it's not about tawaye, it's not about what the kalmar da kai wani ita? Loyalty. Kalmar da kai. It's not even about loyalty, because in ka ce loyalty, it all depends on me ka nufi da loyalty. You are still loyal to Magatakar. We are loyal to him. Amma wasu su ga cewa loyalty ai ya ce ku yi ku bari, ya ce ku taho ku taho. A to addini na. Ya ce mu taho ya ce mu bari mu bari, annabi Allah na Allah aiko shi. Ba shi da magana ta ba. Ai yanzu ka faɗi magana ka faɗi abin da a gaskiya. Ai ba addini na aka yi ba, Qur'ani na aka karatu ana fassara ba, hadisai na aka interpreting ba. Ya kamata mutane su cewa abin nan duka zance ne na wasu ce son kai. Me kake so kai? Me an baka so? Shi yasa ka gani 'yan siyasa suna ta caccanje jam'iyya. Kana wannan jam'iyya ka gudu ka bar ta koma wannan, ka bar ta koma wannan. You can mention da Wamako, da Bafarawa, da Tambuwal. Kana iya bisa ko jam'iyya na sun kai. Ko su sai su yi tunani, to kada su mance, because ko wannan su ya cin jam'iyyar sai iyaka. Wato ya kamata mutane su fahimci matsalar siyasar nan ba. It's not like wai kawai mutum na biye da kai ido rufe duk inda ka sa shi ya shiga. In yana son wane, in wane ma sallama ka amsa, in bai son wane, in wane ma sallama kar ka amsa. Amma shi yana hulɗa da shi. To kana kai stage ɗin da ka wuce wannan fa. Duk wanda ba ka so, to dole ni ban so. Duk wanda ka so, ni dole in so shi. It doesn't work like that. Sannan on a serious note, ni wallahi when it comes to issue na siyasa, Allah ya sani tausayin Magatakar. Allah ya sani tausayin. Kasan dalili? A wancan luwar, duk wanda ka gani tsugon na ƙarshen Magatakar da yau, Allah ya sani maƙiyi yana wanda bai so ne duniya da lahira. Amma suna a tsugon yau inda shi, I can mention names if you want. No sir. But ni na san waɗanda a tsugon tare da shi yau, waɗanda akwai ma waɗanda sun kai mai zagi na ita arziki. Akwai waɗanda suka yi nikinemin nashi. Kai na san wanda ya ce ya rantsi da Allah sai sun mai da Magatakar da 50,000 na ba da shawa sa kuɗi. Shi na nan tsugunin ƙarshen Magatakar. Kuma wai su ɗan masu so ne, wai kai an baka so ne. Akwai tausayi. An kaɗe ba ganin an yi takara 2019 an waɗe, kuma mutane su yi hankuri shekaru 4 babu gwamnati, kuma still ka ce ba su wani ai bisa ina sun ada sun bi gwamnati sun je. It doesn't work like that. Ka yi tsammanin mutanen da ya rike gaban zana ya rike su. Sabisun ɗinsu ya kai, daina sabisun ɗinsu a ganin kana ganin su. Ai sabisun nasu yake yi. That is how to maintain them. That I can assure you. Amma ni na san zara people waɗanda ko shi ya san wallahi ba da kuskure ne shi ba. Abi ne su ne. Kuma shi ya sani. Na ji wani shekaran ji shi na zage-zage da talabijin. Ya rance da Allah ba a taɓa jin na yi ba da shi da gwamna ne. Ɗan adam mantuwa gare shi. Shi sanatawa muku ya san ƙarya ta shi kawai. Ya sani. Ko a betu wallahi bai yarda da shi har abada. Don ya san abin da ya yi. Sannan mu mun san abin da ya yi shi. Left to him. Wa muku ba zai yi gwamna shekara ta wasu. Ko shi wa muku ya sani. To yanzu ka zo kana mutane ƙarya saboda abin da ka ce kan za ka samu. Arzuka na Allah ne ba. Kowa bai arziki mutum da Allah.
wala kowa bai talauta ka inda Allah kuma Allah ya ce abu zai faru sai ya faru kowa bai hana ba dole ma ka dangana ga Allah. It doesn't matter which political party, amma dai mutum ya ji tsoron Allah. Kuma kana da tijo din za ka magana ka faɗi abin da ka san gaskiya na kuma mai sauraren ka in ji ka ya san gaskiya da haƙuri. Kaka ne da shi ka faɗi Allah ya sani ya san ƙarya ta shi. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba. In baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba. Masu kallo, barkanmu da dawowa inda muke tattaunawa da Dr. Bello Abubakar Gwiwa. Dr. muna magana a fannin siyasa ne. A siyasance, yaushe ku haɗu da tsohon gwamna sanata Tambuwal, Aminu Waziri Tambuwal? In ka ce siyasance, ina tsammanin sakan tenuwa lokacin da gwamna Bafara ya yi denying nasu ticket su sake koma House of Reps da shi da Kabiru Marafa a Cida da Usman da Kuri da Musa a wasu gidan Naji da Sanata Umaru Abubakar sun ke tuna. Ya fara haƙi da DP, that was 2007. Then sai suka dawo jam'iyyar Danki sai aka ba su tickets su takara. Well, let's keep this, which is that was my first political encounter with students in government. Amma dai kamin sannan akwai hulɗa, amma ba ta siyasa da kuma ta siyasa. Kamin sannan akwai hulɗa, amma dai gaskiya ba ta siyasa. Most importantly, asalin hulɗa ta da shi sai da mara gani wasu childhood friend ta yi koyi karatu addini da wani boko da yake yana da shi unguwa guda kuma duk activities da muke nufi yawa na students da na social activities duka tare da shi. Shi kuma ka san how close he was is a new time. Shi amma wani close da namu da inuwa shi an muhalin hulɗan mu da Amiru, amma dai ba ta siyasa gaskiya. Ta siyasa ta ji kamin a 2015 bisa ta kuma bane kuma in ci gaba da ilimin. An kaɗi kai takara a shekara ta 2015, ka so kai kamtan kai takara shekara 2015? Na so. Ka so kai takara ta gwamna a shekara 2015 kuma kai takara 1919 kai takara ɗan majalisar tarayya inda aka samu rata tsakanin kai ne yau tsakanin ka ɗan abokin karawarka. 2015 me faru baka takara ba kuma 2019 ya aka yi. 2015 abubuwa da ya sun wasu suna faruwa amma gaskiya wasu ba zai da farko wasu mata in the eyes of the people na so in takara. Yes, na so in takara na abubuwa da za su shigo
waɗanda sun ka hana ne nan da samun lokacin sai in tafi wato like I said na rage cikin da ke kuma aikin da nika ya bani dama ta in san jihar Sokoto, in san talakawan jihar Sokoto, in san bukatocin da talakawan jihar Sokoto. So da ni community development officer literally Hausa suna cewa ma'aikacin aikin gayya. haka Amma mu formally abin da muka ce da Hausa ayyukan raya ƙasa. So na shiga cikin garuruwa da dama, cikin ƙauyuka ƙananan hukumomi da dama, na realizing menene buƙatocin talakawa, me suke nema, me ke addaba su. Wani wani ka samu opportunity irin wannan da zaka zagaya cikin ƙauyuka za ka san halin da mutane suke ciki, kuma buƙatocin su. Na biyu, na aiki closely da gwamnati. Na zama as the heart of the government. Na san running the system gwamnati. Sai na ga, wataƙila ina samu opportunity na zama gwamnati. I can make a difference. Shi a tunanina. Kuma na tabbatar da na samu opportunity da na canja abubuwa biyu. Ba abin kai. But there are some courses waɗanda su kuma ba su buƙatar ire-ire na su zama gwamna. These investments don ne is not a blind follower, it's not a dogmatic follower. Za a ce mai shi abu shi in ba daidai ba ne. And so many other things. And akwai mutane dattijawa wanda sun kai kira na suna roƙona don Allah ka in ta. Wani ta mai ba wuri. Babban reason da wani ya bani shi ne ai lokacin gama guda ne fito da karanta gaba bizar. That was one. Kuma ne a nan sai za ta asiri su gaskiya. Saboda na farko dai babu wata doka ta Najeriya kowace iri kuma wadda ta ce ne saboda na haifin lokacin gama guda da gwamna ya ce bai ita da biyu. Son rai ne in ana son a yi eliminating naka ba a son kawai nan sai a haifar da wata komuna ko wanda aka so cin kuɗi sai a haifar da komuna a ce ko zon kaza zonin na kujerar gwamna bai cikin constitution na Najeriya, bai cikin dokar jam'iyya. Babu da ina aka shirya shi kuma wanda aka so shi takara sun za a zo ne. A lokacin nan daga bana Aminu ake son shi takara. Nace an kai da ɗan da suka da PDP ne ce ko APC. An ka ce to yanzu jihar Sokoto APC ta jihar Sokoto ta ba da takarar gwamna zon na Southern Zone. A implication automatically an yi eliminating naka kai ba za ka ita gano. Shi amma wani da sabon takarar ta an sa da kwasti. Jam'iyya ta zo ne ta kai gwamna inda zon ɗin da ta kasance ya gwamna. Don haka babu tun kai ta. And very funny. Lokacin da an kai abin nan aka zo aka ce an tsaye da Aminu zai takara. Many of them thought ai ban san Aminu ban da hudu komi da Aminu. That was their thinking.
an su ce su tsare abin a sai wani duk abin da kake yana ganin abin da ne suka tafi kamar da aka tsammani sannan ire-ire na mu ja daga ce tun da an hana mun takara gwamna sai kun ka biyayya sai kun ka ai abin musu muke biyayya ai abin musu muke biyayya shin dakta yana da niyyar kuma tsaya takara ta ne duka biyu kayi ta gwamna ka shiga a tantan ta gwamna kuma kayi ta dan majalisar tarayya bai aski don Allah wanda su ci kai don Allah ni ta ka gwamnati saboda Allah abubuwan ni na tunani ba that is my own perspective ni ina ganin wanda sun ciwo kai ne yanzu Allah sun da zai yi ta kashi lokacin ka so ka yi gyale-gyale shi abubuwan ka so gyale sun gyaru ne ne shi ka kai kan ba bukatar ka koma gwada abubuwan ka so ka kai canjin ka so ka making at that time yanzu idan an canza abubuwan ne kuma suna ta noma yanayi ya canja yanayi ya canja yanzu kana zuwa ka nemi gwamna kana gwamna in ka hito a nema kowa ana sani ka saboda Allah ni ha sai da so in takarar gwamna ba son ne in takarar gwamna saboda a ce mini na zan gwamnan Sokoto ba a yi mini ciniya har zat na gaya maka abin da sa ni ce zan takarar gwamna don ina gani akwai abin da nake iya yi don kyautata rayuwar al'umma bata yanzu ainihin tun da mutane sun sake dawowa 2019 sun sake zaɓen Buhari takara ta fitar Allah ne ta ne ba baki na nufin ne ba ga bola cikin birnin da ne ba ka san ba a taɓa lalatacce shugaba ɗin ne yana tewa kuma ka san ba a fito itu ba a taɓa lalatacce shugaba ɗin ne na rantsi da Allah ko bai iya takara waɗannan mutane su ne to inda abu yanzu haka to kai takara lokacin ci sannan mantuwa gare mu abinda muka mancewa shi ne shugabancin da matsala gare shi because in kai shi will be accountable zai yarabta duk wanda wani abu ya sama kana shugaba sai Allah ke yi gwamnoni kana gwamna kai to masallacin juma'a ya su ba suna zaɓin ka kan gwamnoni kai to idi ya su zaɓin ka suna jiwa ka suna ɗacin ka to shi ne kusan yin zama ni a sani at my age yanzu ni iskar duniya I don't intend in takara ta komi saboda ya kamata a ce yanzu to na dawo istighfar miliyan da aka yi inda an fito da na kirkiya da sauransu Allah shafi amma dai ban watet da shekarun ganawa yanzu wai in dawo wai ina mitin da area boys wasu da kai a zaɓe ne a zangon Allah ta mai nan hoto na komi ban tafi da wani kuɗi I don't intend in kaɗi da kake kallon gwamnatin Ahmed Aliyu a cikin shekarar nan 1.5 da aka ya gwamnatin ka iya ganin ka gwamnatin ke tafiya ka ɗauko na ɗauka sabo da ni ka tambaye ni ya ne hannun gwamnatin ce da na magana ni Ahmed Aliyu kare na ne gaskiya I will never do it. Ina nan shi ɗan gwamna Sokoto ko ana da biyu an zasu. I will not comment. Lanka ita ma mata kusa da ta ƙarshe. Shin ko akwai yiwuwar sake koma ka gidan kwamako a siyasance haɗu ya kaga muku siyasance? Well,
siyasa da ba ta tabbas like I said earlier waɗanda nake gani zan gidan mu da ana saukar da wahayi yanzu an ce an saukar da wahayi zan gane su gidan mu Allah sun musu akwai waɗanda tun 2007 ba su yi magana saboda mu ayyuka ko suna ne gidan ko su an maye cikin gidan so ai da ita siyasa kuma da wasu sun ce ai ba ta da permanent friend ba ta da permanent friend akwai abubuwan da an ce ciki ba don tori an kai shi akwai abubuwan da ba su faɗuwa bai ko kamata ka faɗi su otherwise wani wani abu ba ku tunani so tunanin wai ko muna haɗewa a siyasance da wani ko ba mu haɗewa ba mutum interest ba ne in ya ga shi na da wani interest da suka iya achieving ta hanya ta ni kuma na ga akwai wani abu da ka iya achieving ta hanya ta to da me da ba mu haɗewa wasan iyakar haɗe-haɗe da rabe-rabe da an kai sosai wasan iyakar su sosai ga wani kuma gida hana aliyu saboda Allah kana ko tunanin haka na ga wani ce wasu abubuwa da ko kamata a kai su ga ka tuka gidan wanku ko da dai Allah ya rayuwa da mutuwa ga tukurar ƙari gidan wanku ga isa a cikin gidan wanku ko ba gaskiya ne ba da haka mamaki wai yana yi wa mu haɗe da mu kwayan musu shi ma hukumi sauƙi an kaɗe wata shawara kake da ita ga ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa tun da kowane ka taɓa to most important shi ne 'yan siyasa da su beyond everything babu kamar jin tsoro munafunce da zai kai ka ko'ina ba mun ga waɗanda sun kai munafunci har sun gama kuma hanyar zuwa nan wasu Allah ya rubuta zuwa kanan wasu kuma baka ci sama Allah su wanda ya ga Allah su ba ya bashi umarni so what is most important shi ne mu ji tsoron Allah wani zamani mu rinka shuka gaskiya masu kallo a shattauna wikin nan da honorable dr muhammad bello abubakar ruwa ku tara mu karo na gaba domin ganin ba'uran ku shi kafin sannan sunan asibiti akabar kamar da ku sani ku danna mana lakin ku subscribe channel ɗinmu domin ku sani da zama ɗora sabon shirye-shiryen muna godiya sai mu karo na gaba